da kala kike wani hawaniya, ni ina kaunar ki eske mafiya. Tambaya suke wai mai zanyi da farar iya, buman saki ya fasa min zuciya, ban fura in sha hasken zuciya. Allah ya biya ka, Allah ya biya ka. An ba eske bane ba sai ya ila idda kai ga wala biya ka bana. Kai an san wala din nan na ba ka. Masoyiya gibiya ki zamo sarauniya, gibiya hasken. Kai shago, na gode. Kai Allah ya biya ka. Allah ya baka mota kai. Muje my baby, you are the one in my heart. So muje. Kai kana ka sadiya ka bar ta. Kai mene ne magana da Aliyu? Kai gariya kake. Ka so ma sadiya ka bala kuwa? Kai to za ka ce za ta iya magana da Aliyu. Na ne kun kace min Chris Brown ko DJ Khaled, amma ka ce min Aliyu. Na da iya bidiyo. Kana so ka ce ta wuce da Aliyu kenan. A ka da wuce da Aliyu. Sadiya ka bala fa aka ce ba wani ba. Ina gaba ina gani ba. To shikenan. A ba wuce gaban guri dan nan. Kai amma ba bara inda kai yaran nan ba ce da ke ce wallahi ka san mun kun sai. Because ke kadai